kiwoce. A cikin shirin namu na yau, Malam Yunusa Yakubu Safe ya dawo domin yi wa makiyayan kaji bayani akan yadda mai kiwon kaji zai gane idan kajinsa suna rashin lafiya da kuma jerin alluran rigakafi da kajin ke bukata domin girma cikin koshin lafiya. Sai a biyo mu sannu a hankali domin jin cikakken shirin na yau. Sunana Abubakar Ahmad Tijani dauke da shirin. Makiyaya da sauran jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, kuma barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na kiwoce-kiwoce, shirin da kan zo muku daga ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa da ke jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, wato NAERLS. Madalla, idan ba a mance ba, a cikin shirin kiwace-kiwacen da ya gabata an ji Malam Yunusa Yakubu Safe, wani manazarcin dabarun kiwon dabbobi da ke nan jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, ya yi bayani akan matakan da masu sana'ar kiwon kaji za su ɗauka domin cin nasara. Yau, kamar yadda muka yi muku alkawari a ƙarshen wancan shiri, Malam Yunusa Yakubu Safe ya dawo domin mu ci gaba da tattauna wannan maudu'i na kiwon kaji domin saidawa, wato domin sana'a. Malam Yunusa Yakubu, barka da warhaka. Assalamu alaikum, nagode. To kai maganar cewa ba daidai bane a bar fitila a kunne ta yini ta kwana duk haka nan a bar ta a kunne. Bai dace ba daidai bane saboda yana da illa ga yanayin su ayan tsakin ko kuma kajin. Na'am. To yaya shi makiyayi zai gane idan kaji ko zafi ya dame su ko sanyi ya masu? Na'am. Ta yaya zai gane? Alhamdulillah. Akwai ayoyi da dama da ya kamata makiyayi ya nura idan ya fara da wannan wato yayan kajin. Na farko dai abun da yayan kaji suna bukata na zafi wato temperature shine wato centigrade 33 zuwa 35. Idan ya wuce haka gaskiya za a kama wato abun da za mu lissafa zai fara faruwa. Na farko dai idan kana so ka gane cewa zafi ya yi masu yawa, za ka same su na farko abin nura dukansu suna gudu, suna kaura wajen da akwai wuta, suna kaura. Na biyu suna gujewa wurin, wanne zai nuna maka zafin yayi yawa a gidajen su kenan. Na biyu idan ka kama su, sai ka kama daya ko guda biyu ka gwada ka taba wato kafan, za ka gan kafan yayi wato dry, ya bushe, kuma zai zama tin wato ba kauri dan siriri, zai zama siriri, kuma za ka gan shi ya zama dehydrated, wato duka bushewa ne. To wannan yakan nuna cewa hakika zafi ya yi yawa a cikin wannan gidan. Na biyu, za ka lura idan kafa sun kumburi, in za ka gan kafafuwan sun zama sun kumburi, wannan alama ce cewa gidan da zafin ya yi yawa a rage masu zafin. Saboda haka ya fi kyau ma idan kana so ka ji daɗi, in kana sa globe ne chlorofluorescent da ya zama 18 inches, inci 18 daga kasa da sama wajen da tsawonsa. Kana iya cewa kamar tsawon bulo na waje. Kamar tsawon to za a ce kamar bulo 12 da haka. Kamar tsawon bulo 12 daga tsakanin globe din da kajin da kajin a kasa. Idan dai sama kaɗan. Idan dai sama kaɗan. To domin idan bai yi sama ba gaskiya yakan kawo zafi ya yi yawa. Amma idan sun fara kwari, to kana iya rage, imma za ka mai da shi 3 inches ma ba damuwa. Kana iya sassako da shi ya zama 3 inches. Wato ana magana in wato shi fitilan kwai da kenan. Amma in globe ne ba za a dawo da shi kasa ba. 18 inches daidai din yayi. Da zuwa ka dan zayyano mana wato abubuwan da suke da muhimmanci ka to ko akwai wasu abubuwa kuma daban na lura? Akwai da yawa. Wajajen da makiyayin sukan samu wato rashin nasara, wato asara, shine rashin kula da irin wannan abubuwan da zamu faɗa yanzu. Wasu na farko dai ga mai kiwon kaji ya dauke wannan kajin kamar matan shi ne,
kuma sa'annan kuma matan da yana so a rayuwar shi wanda idan bai ganta ba hankalin shi bai kwance ba. Shi yasa muka yi man kaji kirari cewa ya ba su kulawa ta musamman yadda zai ba amaryarsa kamar mutum ne an kawo mata yar sarkin wani gari babba sana kuma shi talaka ne, an zo da moto an zo da komi, kagan ya wulakanta wannan zai yi wahala. To haka makwai to ya rike ta kamar kwai. Na farko dai ga makiyayi ya lura da waɗannan ababen da zan faɗa yanzu nan. Daya shine wato litas, wato wannan dusan katakon wanda suna kasa, wanda aka zuba su kaji na saman su, ya dinga canza su a kala a sati, ko da a sati guda 8 so 3 ko so 4. Dama muke ce suna yin sati 8 ne. A cewa kami dai a ce an kai su kasuwa an canza wannan wato litas din. Dama can kayi bayanin cewa su kaji ‘ya'yan tsakin idan an zo da su za a zuba su a kurki, to ana son kasar kare zama na cewa ya zama slippery, kare zama na cewa kamar siminti a ba su haka. Abinda ake bukata a dan zuba musu dusar katako, a barbada dusar katako a wurin, sai a dauko leda a shimfiɗa a kai, ko yadda su kajin za su ji daɗin takawa. To wannan dusar katako ita ce kake cewa ana cancantawa. Shi ne na ci ana cancantawa. Ana ɗebe ana kawo wasu ana kawo sabo. Idan mutum bai canza su shine kai sanadin cututtuka da dama, sai kama kaji su mutu. Ana masa yanzu kudi ne fa. Idan manoma ya tara shi ya cika buhu, manoma ya sai wanda ya yi gonar masara wallahi ya sa wannan bai bukatan takin gwamnati kuma. Dusan katakon da kashin kajin wanda sun hadu ya canza su din nan. Domin suna da nitrogen da masara na bukata. Sun haɗe da kashin. To Malam Yunusa Yakubu Safe, kafin ka ci gaba da jero mana ababen da mai kiwon kaji zai lura da su domin cin nasarar wannan sana'a, bari mu dan karkada kunne da wannan. Gaishe ku. Yara da mun waka mun gama, mu tai arewa mu zaziki, mu kama noma tushen arziki. Gaishe ku. Kar ku ga waka ta aure mu tsawo, yara duwa da nake maku, ban kama shata ba uban hajo. To makiya da sauran jama'a masu sauraron mu, kar dai a manta ana sauraron shirin kiwace-kiwace ne wanda ke zo muku daga ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma bada dabarun noma ta ƙasa da ke Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria, wato NAERLS, kuma yake zuwa muku a wannan gidan rediyo daidai lokaci irin wannan. Bakonmu na yau dai shine Malam Yunusa Yakubu Safe, manazarcin dabarun kiwon dabbobi na Jami'ar Ahmadu Bello Samaru Zaria. Malam Safe, ɗazu ka fara jero mana ababen da suka zama wajibai mai kiwon kaji ya lura da su, har ka yi mana maganar dusar katakon da ke akurkin kaji. Ko za ka ci gaba mana da wannan bayani? So, kamar yadda muka ce ya dinga canza wannan dusa katako ko so 3 a cikin wannan sati 8 na kiwon wannan broilers din kaji wanda suna ba da nama, ana kiwon su don nama ba domin koyi ba. Na biyu, kai yadda dabbobi irin su bera, domin bera yana yana yawo da cututtuka masu kashe kaji kwarai da gaske. Idan manoma ya yadda bera na shiga gonansa, to wannan zai kawo masu illa da dama, sai ya rasa kaji 20 har zuwa 100 a lokaci guda. Allah kiyaye. To ya nura da wannan. Sa'annan kuma wato akwai abin da ana ce dibikin, wato yanka bakinsu, tsinin bakinsu, domin sukan caccaka juna har su kace juna. Ya nura da wannan. Na uku, tabbas kullum ya samu wato ruwa fresh water a cikin dakin kajinsa, sannan kuma ya dinga nura da yanayinsu. Idan ya gan wani canza da bai saba gane ba, nan da ya tambaye masa ne a nuna mishi menene damuwarsu, domin mai idan bai lura da su balantano ya yi observing behaviors nasu, bai lura da su ba, to yakan kawo matsala da dama. Kuma idan an samu wanda sun mutu, ya kwashe su nan da nan
ya je binne su, kuma wanda ba su da lafiya ya kwashe su ya samu wani wuri daban wanda yana gani kila za su rayu sun kama da wasu cuta da bai sani ba, nan da ne ya ware su ya ije su a wurin su daban. Sa'annan kuma kada ka yadda mutane daban-daban su shiga gonansa, ba shi da kyau. Kuma ya yi kokari ya sa buhu a kofan gidan gonansa kamin kowa ya shiga sai ya taka wannan buhun, ya dinga zuba ruwan tokan nan ko wani wato disinfectant a cikin wannan da za dinga wato nura da wannan abubuwa domin zai rage cututtukan da zai shiga gonansa. In ya nura da wannan dabarun, hakika zai tamake shi kuma ya samu abinci daga wuri mai kyau. Kada ya sayi abinci daga gonaki masu karya wanda suna cutar da jama'a, ba sa isasshen sinadari da za a bunna. Na san akan yi musu allura ko ta rigakafi ko wadda ake yi. To ya kamata shi makiyayi ya masu allura, shin duk sati biyu ne ake ko kullum ne ake yi? Ya dai lamarin allura ta yake? Magana allura rigakafi na wannan kajin zan dan bisa ga bincike da aka yi, zan dan fada domin manoman mu su kama, idan mutum yana da biro ya dinga rubuta domin yana da amfani kwarai da gaske. Na farko, idan ka kawo su wannan kaji wato yayan tsaku, idan ba an riga yi masu allura ba, tun lokacin da suna rana daya zuwa na 8 za a yi masu allura da ana ce NDV wato Newcastle vaccine. Wannan allura ana yi masu a idanu ne, za a sa wato wannan guda duka idanunsu. To shi yasa muna ba da shawara idan za a saye yanta ko a saye daga manya-manyan gonaki, tun ka kawo su suna kwana 8 to har su kai kwana 9 ka nura da wannan, za ka dinga hada masu glucose da vitamin. Kowa ya san glucose ana sai da shi a kasuwa, sa'annan kuma da vitamin, wannan vitamin ana sai da su a kasuwa, duka za ka dinga hada masu cikin ruwa. Sa'annan kuma za ka dinga hada masu vitamin da antibiotics. Akwai irin su amprolion, akwai irin su embazine. Lokacin da sun kai kwana 9, to a nan lokacin ne za a fara ba su first dose of gumboro vaccine. Za a fara ba su wato wani allura na rigakafi mai suna gumboro vaccine, yana cututtuka gumboro. Bayan da suna kwana 9 zuwa 10, ba za a ba su wani allura na rigakafi lokacin ba, za a dinga ba su vitamin har suna kwana 11 zuwa 12, za a ci gaba da ba su vitamin. Suna kwana 16 zuwa kwana 19, za a ci gaba da ba su vitamin. Amma idan sun kai kwana 20 daidai, a wannan ne za a ba su lasota vaccine. Idan kuma sun kai kwana 21, za a fara ba su vitamins. Idan kuma sun kai kwana 22 zuwa 24, a nan ne za a fara ba su anticoccidia da antibiotics sai a hada masu. Idan kuma suna kwana 25 zuwa 27, za a ba su vitamin. Idan kuma suna kwana 28 daidai, idan kajin sun kai kwana 28 duk a rayuwansu, ka gane ko? Za a ba da wani allura mai suna gumboro vaccine, wato wani allura ne na rigakafi na biyu kenan. An ba da na farko. An ba da na farko. Suna kwana 9. To na biyu za a bayar suna kwana 28. Idan kuma sun kai kwana 29 zuwa 32, za a sake ba su vitamin. Idan kuma suna kwana 33 zuwa 34, za a sake ba da anticoccidia na biyu. Ka gane ko? Wato magani daga maganin cuta mai suna coccidiosis za a bayar, domin coccidiosis sai kan kashe kajin nan da nan. To idan yana kwana 37, a nan lokaci ne za a ba su allura na rigakafi mai suna fowl pox vaccine. An gane ko? To suna kwana 38 da zuwa 39, za a ba su vitamin. Sa'annan kuma suna kwana 40 da 42, za a ba su coccidiosis wato na 3 kenan. Sa'annan kuma sun zo kwana 43 da 45, wato abincinsu za a canza su a wannan lokaci. Sai dai Malam Yunusa Yakubu Safe, gashi ka koro gamsasshen bayani mai amfani, amma lokaci ya yi mana halinsa. To jama'a, sai a tara a lokaci na gaba za mu ƙara gayyato ƙwararren namu domin ya ƙarasa mana wannan bayani. To Malam Yunusa Yakubu Safe,
Mun gode. A madadin ma'aikatar bincike, wayar da kan manoma da kuma ba da dabarun noma ta ƙasa NAERLS, ni Abubakar Ahmad Tijani ke cewa mu huta lafiya.